biyar da kwata ko saboda an canza lokacin sai dai bayani da ake so a yi karshen karatun da muka yi muka rufe karatu ni ta nake magana ce da aka yi ta haka shikenan an fadi gaskiya ashe ta ya musu hazo a Kano ina zaune da yamma kamar war haka sai ga zonuwan nan an zo min da takalla mala ana ranar alhamis ana gayyatan ka AIG office yake nan na garba na ce to sagiru baban gida ku zo mu tafi da salula karfe 9 muka je ba mu fito wajen ba sai karfe 3 na yamma aka ce ga kokin da aka kawo me ke ciki takalla kungiyan lauyoyin ɗan Tijjaniya sun ce ka ce kaza kai kaza kai kaza ka kafirta su kai menene da menene aka kawo cassette aka saka murya ka ce wannan ce magana ta ce ni na fada amma tun daga farko har karshe kun ji na kira sunan Tijjaniya nace dukkan ɗarikan duniyan nan ban kira sunan Tijjaniya ba ina suke sura suka kawo kara aka bincika wurin duk wai ba sa nan sun je dutse sun je jigawa AIG ya buga musu waya sun rufe wayoyinsu aka ce suna nan gidan boyewa suka yi ashe ya zama alkhairi to shikenan aka tattauna aka ce to shikenan ba sa nan gobe juma'a ko a dawo kafin gari ya waye juma'a din labari ya fi ya shiga duniya an kira Dr. Ahmad AIG tambar ya bo kaza kaza ranar juma'a muka je muna shiga muna zaune ce ga wannan yazo Amin Daura yazo Abdulwahab yazo Bashir yazo Dr. Bashir yazo Salim Pakistan duk wa'annan mai kowa yazo ya zauna muna lissafi mai mamaki aka yi ni sau nake mu gama haka kawai ba sai ga su to ina masu kara aka kira wasu su ne lauyoyin ɗan Tijjaniya aka ce to ina babban ku kuka ce ga babbanmu wani yaro ne sunan shi Barisa Tayyib Muftar to ka tashi ka yi magana sai ya tashi bismillahir rahmanir rahim tun kafin a ce komai ma dai malam malami na kuma ba karatun university ba har gida nake bin shi wannan magana ta hikima da nayi muku yanzu nace in ana so a kashe wuta fankan nan ana so a kashe ta ta makunni ake kashe ta ba za a kashe ta kan wajen me ba in aka kama farfila zai karya ma hannu yace wajen shi naji ni ban san ma abinda yake sai da nazo nan naga takaddar suna su tsaye a to ai suka ce su abinda suke su malam dukkan su ai malam ya ce kaza ai malam ya ce kaza sun san ni ubansu ne kuma malamin su ne a cikin Tijjaniya kansu kafin barta babu ba Tijjani gaba ɗaya Kano da zai ce min ni ban san Tijjaniya ba wallahi ƙarya yake na barta shekara 45 kuma ina hana yinta amma sun san cewa ba wanda ya isa ce ya fi ni saninta to ya za a yi Amin Daura ya daga Abdulwahab wanda kowa ya daga hannu to tambar ya bu shi ne AIG na ce ai ban ce duk ɗan ɗarika kafiri ba ne na ce ba wanda zai iya saka wani cikin ɗarika sai ya yi ba ka zama wa muƙaddami ba za ka iya saka wani cikin ɗarika ba sai ka zama muƙaddami ba za ka zama muƙaddami ba sai ka yi tarbiyya ba za ka gama tarbiyya ba sai ka yi usuli na ce duk wanda ya yi usuli ya yarda da shi ya zama zindiki ya kafirci na ce abin da na faɗa ke ai inje AIG fa tambar ya bu tun kafin ka taho daga garan ka suke yin abin su ba za su daina ba
wa'ansu maganganu da kake fada da mummunan niyya ka fade su, ya manta da kujeransa. Su lauyoyi ne, in za su kai kara ina ya kamata su kai? Sun san kotu ba za su karbi wannan magana ba, don duniya ba kotun da za ta ce an hana ka ka fadi albarkacin bakinka, kuma babu kotun da za su je su hada baki su ce ai kaza, ashe zuwa su kai suka ce ka wulakanta shi ba abin da zai faru. Shikenan abin da Rawaya ce, a'a, yaya kai falkai kake tabbatar da laifi? Abin da ya kamata ya yi shi ne ya harhara abin da suka fada da abin da na fada, ba sai kai kotu ba sai ya zartar da hukunci a cikin abin da ya fada. Ai, cikin ka magana gashi ka ce da a ce wani abin su aka taba da sun bi ta karkashin sun sai inda za su yi wannan magana da kai ka fada ya isa ta da Kano, ya isa ta da fitina Kano. Nace sai da aka kona kotu, aka je aka kona gidan shi Jan Bulo, tukuna faɗi wannan magana, tunda na faɗi wannan magana har zuwa da muka yi magana ba fitiran da aka taba. Amma shi ya manta lokacin da yake tabbatar da laifi a kaina ba aikin shi bane wannan fa. A gaban su yake cewa maganganun da ka fada da mummunan niyya ka fada. Nace ka ce kai kai commissioner ɗan sanda Kano, da ina da rigima da kullun an kawo daga banka wannan dai kai. Ma'aikatan sa ɗan sanda na wurin suka zo sa muna da proof ɗin shi clear ba shi da gurbi, a ni ban ga wani gurbi. Sai na ga matsala kaman wasanni, kaman yaranta, kaman menene. To amma ni in yayi magana da ni yayi magana da ordinary person ko, amma shi da tambariyabo da kakinsa da kujeransa da ofishinsa, in kai challenge din shi da hukuma kake. Saboda ina faɗa muku ne don ku san mutum kar ka zamo baka da hankali a lokacin, komai za a iya faɗa masa. Amma in na ja da shi a wannan lokacin da ofishin da yake ciki da kujerar da kakinsa, ba tambariyabo kaɗai ba ne, gwamnati ke ka ja da gwamnati, sai na kyale shi. Yanzu da ni ma na zo ofishi na ba ga shi na faɗa ba? Yara duk ɗan su'ali suna ba su shiga ofishinsu kan mimbari sun faɗa ba? To an ka ja da shi wannan lokacin, ka ba shi dama ya yi maka komai da komai. Na ce wannan matsalar ta yi kama da wasanni. To ai magana ce ta yi zafi. Abdullahi bai ce abin da ya sa ma, Abdullahi bai ce a ba ku san ma shekara 33 shi ke hana mu yi musu abin nan. Da ni da Jafar in mu yi abu shi ke ce a kun yi zafi da yawa shekara 30 haka Amin Daura ya faɗa musu, shi ke hana mu, shi ke tattaushe mu, shi ke dannan ne mu. Abin da ya faɗa musu ke nan, a wannan dai kayi. To sai na ga shi abin da ya ce wai na ce da a ce wani abinsu aka taba shehunansu, ba cewa za su yi mu ba ruwanmu, ba da ruwanmu yawon ba ne, da sun bi ta karkashin kasa duk yadda za su yi sai sun yi. Abin da na faɗa gaskiya ne, da na faɗi abin da ba sa so ba gashi sun bi ta karkashin kasa suna neman yadda za a yi da ni ba? Ba gashi sun bi ta karkashin kasa suna neman yadda za a yi da ni ba? Sun tabbatar da haka kenan, kuma su tabbatar da haka. Shi ya manta lokacin da yake faɗa musu haka, a shar'ance zan ya kama shi da laifi. Yanzu kana ba su green light su je su kona gidana su kashe ni kenan. Saboda duk wanda zai yi abu Kano nan ofishin ka yake tsoro za a kawo shi. A ofishin kake nuna cewa kana nuna gaskiya suka yi nike da laifi. Ka ba su dama su yi me kenan? Su je su yi komai da komai. Amma shi bai yi la'akari da wannan ba. Aka buga wannan ya fada, wannan ya fada. Sai aka ce to shikenan a je a yi sulhu. A sake dawowa tunda aka fita wannan duk sa'an da aka dawo shi ya ce AIG baya nan bai zo office ba. Masallatai masu hutuba, masu alkunutu, masu komai da kowa ya faɗi abin da yake so. Shi ne na ce ai babu shekara nawa muna ta karatu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa iz akhadha Allahu
ميثاق الذين أوتوا الكتاب لا تبيننه للناس ولا تكتمونه. Duk wanda za zaga zaga a zage ni al'ance ni komai ba ya wuce iyaye na duk amma a taba manzon Allah mutum ya yi shiru me amfanin ka wai za a yi tashin hankali a tashi duniyar mana ba tashin hankali kenan ba su da suke kare shehunan su suna yi da karfin guya ba sa jin wanda mai tallan gishiri yace a shiga ruwa balle mai tallan yalo mai tallan gishiri yace a shiga ruwa balle mai tallan yalo su da suke kare shehunan su suna yi da karfin guyuwa ba ruwan su sa'annan wannan maganar da wannan mutum yayi zan ce wannan sabo ba zance sabo bane ba fa kafirci ne da iskanci da rashin mutunci don cewa ai Muhammadu ko shi ya taho daga Madina yazo nan in bai bi shehu Ibrahim ba wajen manzo Allah ya ce Muhammadu wajen shehu Ibrahim ya ce mai shehu Ibrahim wai sai ya bi shehu Ibrahim anan ya tube manzancin manzon Allah ya bashi manzon Allah ba manzo abarta ba nake sai shehu Ibrahim in bai bi shi wai za su take wuyan shi kuma duk dan failan da ke wannan ranan yaji wannan abin a Kano yaje kuma yana jinjina mai hoton shehu ko faila wallahi ya rabu da imanin sa jumlatan wa tafsira kana zuwa gida za ka kalli hoton saboda wannan za a take wuyan manzon Allah ka kekkece ka jefar sai me ba abinda zai faru ka kekkece ka saboda wannan za a wulaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ni ba shi manzon Allah kadai zambi kai daidai kenan in ba haka ban ka ji ka kalli hoton kuma da wani abin nan ka rabu da imanin ka don manzon Allah cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina duk shehun nan dalika suna cikin wan nasi ajma'ina babu wani shehu da zaka hada soyayya shi da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma soyayyar manzo Allah ba duk wani shehu duniyar nan hakkin shi akan ka kasa yake da hakkin uwarka ko ubanka akan ka ko da yar kauye ce jahila ba abinda ta sani hakkin ta akan ka yafi hakkin kowane shehu akan ka ka sai mata abinci ta ci yafi ka ɗebi kuɗi ka kai ma shehunka ubanka komin talaucin shi da jahilcin shi darajarsa akan ka hakkinsa akan ka yafi hakkin duk malamin ka ko shehunka akan ka ka kwana da sanin wannan yaudarar mutane ake an fahimci wannan maganganu to yanzu abin da ya saura shine ba magana ce ta tashin hankali ba ko menene a'a duk inda ahli sunna yake a rinka yada aqida saboda aqidar ta yi nisa mutane sun riga sun je suna fifita mutane kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai a'a ba nasu bane to ina ya koyi wannan abin muna da nassoshi na maganar shehu qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani takhastuhu wakilan ta'adduban fakhtarani khalilan shi ya fada ma kansa kuma shi ya fada ma shehu Tijjani cikin ma ba'da rusuli wa sahibin mithlu barqati shekhu Tijjani makhtum al wilayat karshe sai ce min ba'di za mashrabu li shekhu munkatimu an kulli rusuli wa amlaki samawati Sheikh Tijjani na da wani mashayara na lahira duk manzannin Allah ba su yi su kai wajen ba har mala'iku da ke sama siwal habib sai dai ya toga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma wajen mallaka wane ne mallakar sa ce min ba'di za mashrabul li shaykh munkatim an kulli mashrabul li shaykh allam tufidu al milkiya al malu bi zaid tufidu al milkiya allam tufidu al ikhtisas alhamdulillah mukhtasum bihi duk ai amfani da su anan min ba da zama sharabul li shaykh lil milk munkatim an kulli rusuli wa amlaki samawati annabi nuhu fala bi safihi alf sanati bi isaba annabi ibrahima wa idh tala ibrahim rabbu bi kalimati fa atammahunna bi isaba kaza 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 dek an zubar da su sai manzon Allah ne aka togace shi ba ma mallakar sa bane togace shi aka yi za a dan bashi alfarmani nassoshi da ya fada da aka fada duk ahli sunna ya san cewa yanzu Kano sunna ta fi karfin atake ta a zauna lafiya duk
duk wanda ya zo Kano commissioner ɗin sanda ne AIG ne IG ne ya san akwai sunna a Kano duk kuma wanda Kano ta manzon Allah ce ba ta wani shehu bane duk wanda isa kuma yace ba ta manzon Allah bane ta shehun sa zai ridda shi yasa ba zance ai tashi hankali bane ko ai fada bane ko ai menene da menene tafiya ne yana bukatar abubuwa guda biyu duk wanda ya zama na wannan hanya ta zama hanyar neman abincin sa in za a dago ba wuta wallahi ba ruwan shi sai dai a tafi duk wannan kuma ya tashi ya gada a gidan su kakanni da menene ba yanda zai shi tafi haka da to ba ruwan ka da su ba da su kake ba waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba ake fatar da su su ne zaka ciccibo da su ka fayyana musu gaskiya insha Allah in lokaci kuma ya samu za a ƙara yin bayani duk tashin hankali ba shi da amfani abu ya suke fito fili a cikin Kano aje za a take wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sai mu daina karatu me sallallahu alaihi wasallam kullun kenan akwai wanda ya kama kafa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma a'tayta wa qina wa sirif anna sharra ma qadayta fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta tabarakta rabbana wa ta'alayta wa